falmata. Falmata ta tafi shi kenan. Da ni da ke ba haduwa kenan. Daga dai zuwa yin makaranta garin Chibok sai aka sace ta. Falmata ki dawo jihar Borno. Falmata kin tafi shi kenan. Da ni da ke ba haduwa kenan. Daga dai zuwa yin makaranta garin Chibok sai aka sace ki. Falmata ki dawo jihar Borno. Falmata ta tafi shi kenan. Da ni da ke ba haduwa kenan. Daga dai zuwa yin makaranta garin Chibok sai aka sace ta. Falmata ki dawo jihar Borno. Falmata ta tafi shi kenan. Da ni da ita ba haduwa kenan. Amma ku ce wa mai zalunci ya gane cewa Allah na nan. A bar na mun aka cikin kunci, Allah fita da mu daga halin nan. Falmata ta tafi ta bar ne a garin Chibok aka sace ta. Falmata ta tafi shi kenan. Da ni da ke ba haduwa kenan. Daga dai zuwa yin makaranta garin Chibok sai aka sace ta. Falmata ki dawo jihar Borno. Falmata na tuna ranar nan, ni ne na kai ta makaranta. Har ma ine mata ban kwana da murmushi tana daga hannunta. Sannan na dawo ni addu'a wa Falmata kan jarabawar ta. Ashe dai rashin sani kenan, za a sace mini yan mata. Falmata Falmata ta tafi shi kenan. da ni da ke ba haduwa kenan. Daga dai zuwa yin makaranta garin Chibok sai aka sace ta. Falmata ki dawo jihar Borno. Ina samun labari garin Chibok an sace yan mata. Labaran kuma yadda ta zo a ce min a cikin makaranta. Sai na yi faranti na firgita na doshi hanyar makaranta. Ina tafiya na ga yayanta na tambaya ce me an sace. Falmata Ta tafi shi kenan. da ni da ke ba haduwa kenan. Daga dai zuwa yin makaranta garin Chibok sai aka sace ta. Falmata ki dawo jihar Borno. Nan take na daura hannu aka ina ta wada wayo wayo a duniya. Wai sace dan adam ake yi a kasar mu Najeriya. An sace mu Falmata a garin Chibok na kuma yin magiya. Al'umma da sun ga ni ina yawo tamkar Falmata ɗan ta tafi shi kenan. da ni da ke ba haduwa kenan. Daga dai zuwa yin makaranta garin Chibok sai aka sace ta. Falmata ki dawo jihar Borno. Falmata ta tafi shi kenan. Da ni da ke ba haduwa kenan. Daga dai zuwa yin makaranta garin Chibok sai aka sace ta. Falmata ki dawo jihar Borno. Na rasa irin lele Falmata hawaye na ta zuba. Falmata. Ta wanda ya sace mu Falmata ba mai imani ba. Falmata. A yanzu ba ban gane ina an ka kai mai sona ba. Falmata. Falmata yar Borno ban san ina zan duba in ganki ba. Falmata ta tafi shi kenan. Da ni da ke ba haduwa kenan. Daga dai zuwa yin makaranta garin Chibok sai aka sace ta. Falmata ki dawo jihar Borno. Ni abin da yake damuna a cikin wannan lamari. An ce wasu sun mace wasu na nan a cikin hadari. An ce wasu an yi birin washin ɗansu suke ƙona gari. Fatan da nake yi Allah ya sa Falmata na zikiri Falmata kullum. ta tafi shi kenan. Da ni da ke ba haduwa kenan. Daga dai zuwa yin makaranta garin Chibok sai aka sace ta. Falmata ki dawo jihar Borno. Yaran da aka sace Chibok iyayensu suna kwance. Wasu sun haukace wasu sun mace wasu na ciwon zuci. Yawa da aka sace Falmata sun bana bance. Tallafin gwamnati zan nema in zubo madan bani da karfi. Falmata ta tafi shi kenan. Da ni da ke ba haduwa kenan. Daga dai zuwa yin makaranta garin Chibok sai aka sace ta. Falmata ki dawo jihar Borno. Falmata ya mai kirki ce mun yi alkawar za mu yi aure. Sai aka ce sai ta gama karatun
tafi shi kenan. da ni da ke ba haduwa kenan. Daga dai zuwa yan makaranta garin Chibok sai aka sace ta. Mata gida a jihar Borno. Addu'a ne wa mutan Borno. Allah ka raya jihar Borno. Addu'a ne wa mutan Borno. Allah ka raya jihar Borno. Abinda zan ce wa mutan Borno. Allah ka raya jihar Borno. Allah ka raya jihar Borno. Allah ka raya jihar Borno. Falmata ta tafi shi kenan. da ni da ke ba haduwa